kai jama'a kai jama'a billahi lazi an tashi kaina, alƙur'an an tashi kaina, wato gaba ɗaya masussuka ya tashi kaina gaba ɗaya, wallahi tallahi kai Allah masussuka ba wasa ba, wallahi bala'i ne masussuka. kai kun ji yadda yake fasa ƙur'ani kuwa ta na lahi. To ni na tabbatar da cewa tsakanin masussuka da yan izala ne ka, yadda na ji yadda masussuka ke wannan yake shiga ta nan ya fata ta can kuma duka a cikin alkur'ani, to billahi ladhi tsakanin shi da yan izala dai Allah ya isa kuma ai wallahi dai Allah ya fi karfin su. Ai kawai in kuna so ku samu rahatun nafs to kawai ku ce Allah ya isa, masussuka Allah ya isa, shikenan sai a zauna lafiya. Amma in dai ba haka ba, alƙur'ani izala ba ku da yadda za ku yi da masussuka, sai dai in ba ilimi za a sa ba, amma ya yi ku ilimi ko turu ai ba a magana kan bala'i. Allah dai ya sa mu dace. Masussuka na sa rama alƙur'an